waye a cikin su tamkarka komai ka bida ana baka ceton bayi yana gunka ya manzon Allah Mahamudu zati wallahi kai Allah ya riƙa badadinsa kuma baya duba duk mai isa sai in ya baka fansarsa kuma kowa yake nuna nama sai ya rushe aikinsa mai girma in ya rabu sai Allah ya ƙara girmansa kaskantacce idan zuciyarsa ta soka da me ake finsa kowa saka ɗan marar ginka to ya jira tonan asirinsa kai ne wannan da Allah yake rantsewa har da birninsa to ya ni shamsu zan ƙosa komai kai ne makomarsa kai ne sirrin su Ilyasa kai ne ruhin ƙagawarsa an zo da damo a kamansa ya ce kai ne madafarsa na hasarewar sanka tafiya da wani abai surutun daɗi in yana wariya kuma gashi cikin halittar ka babu gwanin sai kai mafi kunya to ashe in babu kai tafiyar an fasa ko da an shirya motar kai ne direban ta in tukin ba kai a sha kunya komai saurin karfuka a tilas ne ta jira ka jahiya kai ne birnin sanin wa ya san ka a daidai ko da tarayya kai ne ka wadaci dukkan mukamin kauna abun da dubayya ya mai lakabi da alkunya kai ke magance jayayya mai tauhidin rububiyya kai tallan uluhiyya ya mai kyauta da sakayya ni kai zan yi wa soyayya kai zan fansar wa duniya manzon Allah jikina yana rakin sai ya halarce ka manzon Allah idanun suna rutsawa don su kalle ka manzon Allah a kirji akwai wata tsoka ta maraice ka manzon Allah dabi'u suna fatan ya za su kore ka manzon Allah a yayin hijabar rizka